المصطفى بسلام أحبك مع السلام اذهب باللقاء الثانية. Kyakkyawa da abin yabo makwarshe annabi shugaba. Shugaba mu yan tawagar ka ne da yabon ka mun kai da shugaba ka aminta da mu ya shugaba da yabon ka mu bar yin fargaba mai kaunar annabi ya gaba makiyansa ba zai sabe shi ba. Khadijatu abban Zahra bashari ban fara yabon ka ba. Da sakan da ya ni ban barka ba ka tsaya mini inda da ci gaba rayuwa ta kai na saka gaba kai le kai min ya shugaba daga kai ba zan bi wani gaba ka kira ni na zo ni na kai da kai har madina ban zo ja gaba. Rabban alfarma ga ma'aiki a gurin ina waninsa ya kai ma ja da kai baya kyau gwanin hagun mai dama la ilaha illallah sanya dutse kyarma shugaban duka kai ne isa uri alfarma sifkatullah wankan ilahu kai ne bango kaji alkasim mai rabo gwanin iya ungo hauka cewa akan yi idan ya mashi rugogo kai da ashkala ajjala azajjabal sayyidina muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.